Rahotanni sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ke ƙasar Ingila da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ke ƙasar Ingila sun cimma yarjejeniya. Ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea wato Moson na da buƙatar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, inda ƙungiyoyi da dama ke zawarcinsa. Sai dai ɗan wasan ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ita ce burinsa da ya koma domin fafata mata wasanni a kakar wasanni mai zuwa. Duka cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Manchester United ɗin, Erik ten Hag ya tabbatar da ɗan wasa Anthony ɗan ƙasar Brazil zai ci gaba da fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wasanni a wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a cin kofin FA wasan ƙarshe. Duka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, dan wasa Harry Kane na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ya buɗe ƙofar shigarsa Manchester United a bazaran nan, amma hakan ya ta'allaka ne idan ya samu dama da ƙungiyarsa. Kamar yadda rahotannin suka tabbatar, Diego Dalot ya ƙulla sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, inda za ta kai har shekara ta 2028. A nan kuma, Mauricio Pochettino ya riga ya sanar a tattaunawarsa cewar baya son Joao Felix a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea a kakar wasa mai zuwa, inda ake ganin ɗan wasan ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea duba da sabon mai horarwar ya ce baya buƙatar sa a cikin tawagarsa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ce a shirye take ta biya euro miliyan 150 kan ɗan wasa Vinicius Jr. na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kamar yadda rahotanni suka tabbatar, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na neman ɗan wasan Vinicius domin ci gaba da fafata mata wasanni a gasar cin kofin Premier League a kakar wasanni mai zuwa da sauran league, kamar yadda rahotannin suka tabbatar. A nan kuma, rahotanni sun bayyana da cewar Manchester United ta ce za ta mai da hankalinta akan ɗan wasanta Mason Greenwood, wanda ta dakatar bayan an gama cin kofin FA na final da za su doka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a gobe, kamar yadda rahotannin suka tabbatar. A nan kuma, Manchester City ta keɓe euro miliyan 40 domin ɗan wasan Portugal wanda yake yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich wasanni a halin yanzu. Yanayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona ke zawarcinsa, ɗan wasan mai shekaru 28, City a shirye take ta yi musayen ɗan wasan da kuma ɗan wasan Jamus ɗin Joshua Kimmich na ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayern Munich, inda ƙungiyar ta ware fam miliyan 40 domin sayar da ɗan wasan ko kuma musaya, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, ɗan wasa Marco Asensio a shirye yake ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid idan kwantaraginsa a ƙarshen kakar wasan nan ta bana ya ƙare. Ɗan wasan ya gaza sabunta matsayarsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin. Akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta ɗauki ɗan wasan idan kwantaraginsa ya ƙare, inda ta yi mai tsoka domin ya ci gaba da fafata mata wasanni. A nan kuma, Madrid za ta ɗauki ɗan wasan tsakiya na ƙasar Ingila Jude Bellingham mai shekaru 19 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund a mako mai zuwa, kamar yadda rahotannin suka tabbatar. Ɗan wasan tsakiya na West Ham Declan Rice ya fi son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a kakar wasan nan ta bana, yayin da Manchester da Chelsea da kuma Bayern Munich duka ke zawarcinsa. Ɗan wasan mai shekaru 24, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Chelsea za ta sayar da ɗaya daga cikin masu tsaron bayan ragarta, ɗan wasan ɗan ƙasar Senegal Edouard Mendy mai shekaru 31. Rahotanni sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na son sayan 'yan wasan ƙasar Ingila 3, Harry Kane na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham
Declan Rice na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham da kuma ɗan wasa Mason Mount na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea duka a kakar wasa mai zuwa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Idan Manchester ta yi nasarar akan ɗaukar ɗan wasa Mason Mount, to dole ɗan wasa Donny van de Beek zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ko ta tura shi aro ko kuma ta sayar da shi. Da kuma ɗan wasa Scott McTominay shi ma zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United idan cinikin ɗan wasa Mason Mount ya tabbata. United ta shiga tattaunawa da mahaifin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ɗan ƙasar Faransa, Adrien Rabiot mai shekaru 20.